بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan dare na Laraba wanda shine daren 22 ga watan Jumadal Ula. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ta da shekara 1442 wanda ya dace da lissafin 5 ga watan Januwari shekarar miladiya ta 2021 a wannan jeren giya ta mu ta ladubban ilimi daga littafin Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim wallafar al-Imamu Al-Qadi Badruddin Muhammad ibn Ibrahima ibn Jama'at al-Kinani, Allah ubangiji ya gafarta masa. Ibn Jama'a ya rasu ne a shekara ta 733 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine darasi na 37 cikin wannan jeren giya ta ladubban ilimi daga makarantar Darul Hadith Salafiya da ke Zaria a Nigeria, makarantar marigayi Malam Albani Zaria, Allah ubangiji ya gafarta masa. Zamu tashi a inda Malam yake cewa athalisu an yusahhiha ما يقرأه قبل حفظه تصحيحا متقنا إما على الشيخ أو على غيره ممن يعينه ثم يحفظه بعد ذلك حفظا محكما ثم يكرر عليه بعد حفظه تكرارا جيدا ثم يتعاهده في أوقات يقررها لتكرار مواضيعه. ما لنا شيء قبل يمنا bayani akan ladubba waɗanda suka shafi ɗalibin ilimi. A yanzu yana mana magana akan ladabi wanda ya kamata ɗalibi ya lazimta game da darasinsa a halka da kuma alaƙar shi da malami da ɗalibai a wajen darasi. Shine yake mana batu akan ladabi na uku cikin wannan jeren giya, yace an yusahhiha ma yaqra'uhu. Wajibi ne akan ɗalibi ya tantance abin da zai karanta, wato ya samu nuska mai kyau. Yana magana a zamaninsu wanda ake kwafewa kenan. A yanzu kuma nuska wanda take tana da kyan bugu, tana da kyan haƙiƙi lafiyayya, ita za a samu qabla hifzihi. Kafin ka haddace abu ka tantance cewa ka an karanta maka shi daidai, tashihan mutqana, an gyara shi haka nassin yake yadda mai littafin ya rubuta a bisa kyakkyawan zubinsa, ingantaccen nassinsa. Imma ala sheikh, ko dai ka gyara a gaban malamin, au ala ghairihi, ko a gaban wani mimman yu'inuhu wanda zai iya taimaka maka wajen gyarawa. Ma'ana yanzu zaka sai littafi sai ka tambayi malamin ka wace nuska ya kamata ka siya, ko kuma ka tambayi wani wanda ke gaba da kai a cikin ilimi a wannan makaranta ko a wata makamantanta, menene irin nuskar da ya kamata a siya. Thumma yahfazuhu ba'da dhalika hifzan muhkama, sannan sai kuma ka haddacewa take lafiyayya. Thumma yukarriru alaihi ba'da hifzihi tikraran jayyida, sannan kuma ka maimaita a gaban malamin maimaitawa mai kyau. Thumma yata'ahaduhu fi awqatin, sannan ka dinga kulawa da haddaka ta mutun a lokuta waɗanda yuqarriru hali takrari mawadi'ihi, wanda zaka tsara su, ka tsara timetable na lokacin yin muraji'an abubuwan da ka haddace. Kamar yadda muka cewa za a dinga muraja'a alqur'ani, haka kuma zaka dinga muraja'an sauran nassoshi da ka haddace na mutun, na waƙe da rubutun zube da makamantansu. Wala yahfazu shay'an qabla tashihi, kar ka haddace abu bisa kuskure, ka bari sai an gyara littafin. Li'annahu yaqa'u fi at-tahrif wat-tashif, saboda idan ka haddace da kuskure zaka samu kanka a cikin wato tahrif, canza harafi, wat-tashif da canza wasali. Zaka ta canza wasu sula da harufa, zaka haddace abu tsawon lokaci kuma ka gane ma cewa kuskure ne, amma kuskuren ya riga ya zauna a kwakwalwarka. Duk sanda zaka kawo shi sai ka kawo shi da kuskuren, saboda galibi irin haddar da muke haddace da kanka ba a gaban malami ba. Kai ne zaka siyo littafi ka zauna kai ta biya shi ka haddace, ka shiga daka ka buya ka haddace. To zaka iya haddacewa din, amma zaka haddace shi da virus a ciki. Da haka ka saurare shi a gaban malami tukuna wanda ya sa abin da yake, sannan sai ka haddace a bisa abin da aka biya maka wanda yake mai kyau ne. Wa qad taqaddama anna al-ilma la yu'khadhu min al-kutubi, ya gabata an yi bayani akan cewa ba a koyan ilimi daga littattafai. Fa innahu min adarril mafasidi, koyan ilimi daga littafi, koyi da kanka ba tare da ka san usul na koyan ilimi ba, yana daga cikin abin da yafi komai cutarwa, abin da yafi komai kawo barna. Akwai maƙala mashuhuriya wata Shatibi yake faɗa a cikin al-Ittisam. Mun saba jin ana cewa
al-ilmu la yu'rafu al-haqqu la yu'rafu bir-rijal ai ba a gane gaskiya da mazaje. To sai mata wani ta'aliki mai muhimmanci yace bayan da ya kawo al-haqqu la yu'rafu bir-rijal sai ce walakin la yu'arrifuka 'ala al-haqqi illa ar-rijal. To amma ka san babu wanda zai gwada maka ina gaskiya take sai malamai din. Duk abin da zaka yi karka sake ka zama wato mai cin gashin kanka a harkar ilimi. Ka zama kana da malamai, kana da ƙuduwa, kana da biyayya, kana da marji'i a cikin malamai waɗanda suke an san su da ilimi. La yukhadhu al-ilm illa anir rijal. Ina fata mun gane wannan. Wa yanbaghi an yuhdira ma'ahu ad-dawata wal qalama was-sikkina lit-tashih. Duk sanda zaka zo makaranta to zaka tawo tare da tawadaka da alƙalaminka da reza ta feke alƙalami, ma'ana a irin zamanin su kenan. A yanzu kuma sai ka zo da biro ko fensir, in fensir ne ya zama kana da shafunanka ko rezarka da kilinarka, ma'ana ya zama dai kana da kayan aikin rubutu, kwafewa da gogewa da gyara rubutunka. Duk abin da ake a makaranta kaka sake ka zauna haka hannunka babu alƙalami wanda da zaran ka ji abin da kake so ka kwafe za ka kwafe shi. Kar ka zauna baka da wata 'yar jota ko wani ɗan wata 'yar muzakkira wadda za ka dinga kwafe abu. Na iya tuna muna ɗalibai 'yan mutsi-mutsi tun da can a lokacin da malaminmu ya kirayi Malam Albani Zaria, Allah ya gafarta mishi. Wata rana ma zai iya, akwai ajin da zai iya koran ka ya ce ka fita ka je ka siyo takarda, ka siyo foolscap ko exercise book da biro sannan ka dawo. In kuma akwai wani a ce ya gan maka, ba za ka zauna ba kana ɗalibin ilimi ko aka ka zira ido kamar ka zo silma. A'a, dole ya zama kana da takardarka ta kwafe fa'idoji, kuma ko dai ka kwafe a cikin littafin ko kuma ka kwafe a gefe gwargwadon yadda kake ganin za ka iya gyara abinka. A karatun boko ai duk mun saba da wannan, wai ke zama ana lecture a ce babu komai a hannunsa, zai zama kamar baka sa abin da ya kawo ka bane. Malam ya ci gaba da cewa wa yadbata ma yusahihuhu lughatan wa i'raba, kuma ka dinga wasalce abin da kake gyarawa din a irabi, wato wasali mai kyau, da kuma in akwai bambancin wato wani ta abin nan bambanci na lugha a wajen ka kayyade shi. Wa idza radda ash-shaykhu alayhi lafzatan wa dhanna anna raddahu khilafu as-sawabi aw alimahu, idan malami ya dawo maka da wata kalma, ka faɗi wata kalma sai maimaita maka yadda cewa alamar ba haka take ba, kai tunanin cewa ko yana nufin ka karanta ba daidai ba ko kuma ka gane haka, karara lafzata ma'a ma qablaha liyatanabbaha laha shehu. Ka ja baki sai malamin ya dawo maka da bakin, sai ka fahimci kamar yana nufin baka karanta daidai ba, kai kuma kana ganin daidai ne, to sai ka maimaita mashi da kalmomin da ke kusa da wannan kalma ta baya ko gaba dan li'irabin kalmar ya fito fili. Zaka yi da shi ne, zaka zo da shi aw ya'ti bi lafdhi sawabi ala sabili listifhami, ko kuma ka faɗa abin da kake ganin daidai ne bisa tambaya, akramakallahu ko kaza ne ko li'irabin nan wajen kaza ne, fa rubbama waqa'a dhalika sahwan, tayu wato malamin yayi wannan kuskuren ne bisa rafkannuwa aw sabqa lisanin ko azarbabin harshe li ghaflatin, dan hankalin shi bai kan abu. Duk dan adam matbu'un ala nisyani wal ghaflati was sahwi wal khata, dan adam wannan dabi'a sace. Tayu daidai sanda yake jan wannan bakin hankalin shi na wani waje, yana wani tunani, tayu ya fito gidan shi ma ba a yi cefa ne ba, ko kuma ba kuma kula da wannan abin da yake ciki ba, tayu yana jin yunwa, tayu yana da larura kaza, damuwa, ko ya gaji, ko yana jin bacci. Duk wannan suna iya bujurowa, ko yana cikin wani fushi ko wani infial daban yana iya bujuro ma malami, sai ka ji ya faɗa abin da ba haka bane. Hala kun saba jin shi ma a bakin shi daidai, yau ku ji shi ba daidai ba, to sai cikin natsuwa da girmamawa sai a yi mishi nuni yadda zai gyara wannan ainihin wato kuskure da ya faru. Ina fata mun gane wannan. Malam ya ce wala ya kul, karkace bal hiya kaza, a malam ai ba haka bane, ai nan rufa'a ne ko nan fataha ne, karkace haka. Bal yatalattafu fi tanbihi shaykh laha, zaka bi a hankali ka gwada wa malamin cewa nan wajen fa kaza ne. Fa in lam yatanabba, idan bai faɗa ku ba, ƙala sai ka ce fa hal yajuzu fi hakaza, akarmakallah ko dama nan ya halasta ne ai kaza, akarmakallah naga kaman ismu inna ne, dama akwai halastin ai haka ne, ko akwai wani takadiri ne. To wannan zai sa sai yana ba'antu. Fa in raja'a shaykhu ila sawabi fala kalam, in ya dawo ya faɗi gaskiya, ya faɗi daidai, to shikenan ba sai kai wani taliki ba. Wa illa in kuwa ya ƙi dawowa, taraka tahqiqaha ila majlisin akhar bi talattufin, sai ka bar magana a haka yadda take, ka tafi in an zo majalisi na gaba
ta yi kafin nan ka duba ka gyara ko ka gano cewa kai ne akan kuskure sai a zo sai a gyara gabaki ɗaya. Ina fata mana bi. Malam ya ci gaba da cewa lahtimali an yakuna sawabu ma ash-shaykh, idan ta yi abin da yake daidai shine abin da yake tare da malamin ba abin da yake tare da kai ba, ta yi haka ne. wa kadhalika idza tahaqqaqa khata' ash-shaykh fi jawabi mas'alatin, haka nan idan ka tabbatar da akwai wani kuskure a cikin wata amsa da malamin ya bayar akan wata mas'ala, la yafutu tahqiquhu, kar ka bari wato tantance wannan magana ta kubuce, wala ya'suru tadarukuhu, wanda la yafutu taqiquhu ba za iya samun kubucewar wato gyara shi ba, wala ya'suru tadarukuhu, kuma risko shi ba zai wahala ba. Fa in kana kadhalika, idan abin ya zama haka ne, kal kitabati fi riqa'il istifta wa kaunu sa'il ghariban, kaman rubutu a cikin takarda ta fatawa, za a iya rubutu a cikin takardar fatawa a miƙa masa, au kaunu sa'il ghariban, ko kasancewar wanda ya tambayar baƙo ne, au ba'idad dari, ko mutum ne da zo daga nesa, au mushanni'an, ko wani wanda ya zo neman fitina ne, ta ayyana tambihu shekhi ala zalika, wajibi ne a nan kai ma malamin nan bayani akan wannan magana. Malami ne an mai tambaya yana so ya bada amsa, sai ka fahimci akwai wani kuskure a cikin rubutun, ko wanda ya kawo tambayar bako ne bai kamata a bashe tafi akan wannan kuskuren ba, ko kuma manisanci ne ba kullun zai zo ba, ko kuma wanda ya zo tambaya ce zo ta ƙure, to yana da kyau a yi marmaza a nuna wa malamin wannan abin da ke ciki bi isharatin aw tasrihin, da nuni cikin nishadi, ko kuma a fito fili a gaya mai cewa akarmakallahu wannan da ke tambaya fa kaji irin mutane ne masu kaza, ran nan ma ai yayi kaza. Fa in taraka dhalik fa inna tarka dhalika khiyanatul lishekhi, ayi shiru a ki fadawa malami irin wannan matsalan to cin amana ne gare shi. Fa yajibu nushuhu bi tayaqqudihi lidhalika bima amkana min talattufin aw ghairi. Lalle anan ya zama wajibi ayi wa malamin nan nuni dan ya gane wannan, ai mishi rangwamen da zai sa ya gane wannan, ko in ta kai a fito fili a gaya mishi, ka a bar shi shiga cikin duhu ko dimuwa ko ya cutu. Malam yace wa idza waqafa ala makanin, to duk inda ka tsaya da karatunka ka biya karatu aka kawo wajen, kataba qubalatahu balagal ardu aw at-tashihu, sai ka rubuta cewa to iya nan ne na gabatar gaban malamin, wanda muke rubutawa da asa darasun ko mawqifun ko faslun ko wani abu makamanci haka, kai wata alama da zai nuna cewa iya nan ka kwana da karatu, dan kar ka zo kawai baka sani na aka tsaya ba, malamin ya tambaye ka inda aka tsaya baka sani ba. Ko kuma ka rubuta at-tasihu, ana karawa da date, sai ka sa kwanan wata na hijiriya sannan na miladiya da ranar da komai akan saka, saboda ya zama ka kiyaye ma'lumat din cikakku. Malam yace ar-rabi'u, ladabi na hudu, an yubakkira bi sama'il hadisi, zaka gaggauta kokarin koyan hadisi. Bayan mun ji yanda ka koyi alqur'ani, ka koyi muhimmatu al-ulum al-mukhtasara min al-mutun, ka koye su mataki na biyu kenan, kana ta mu'ahada su. To abu na gaba wanda zaka tasa shi gadan shine gaggawan koyon ilimin hadisi, sauraron ilimin hadisi, sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yuhmil al-ishtighal bihi, kar ka sake kai wasa da ilimin hadisi da koyon hadisi, wa bi ulumihi, da koyon ilmomin hadisi, wan nazar fi isnadihi wa rijalihi, kar ka sake kai wasa da bincike da koyon ilimi da neman sani game da abin da ya shafi isnadoji, wa rijalihi, da mazaje na hadisi, wa ma'anihi, da sanin ma'anonin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ahkamihi, da sanin hukunce da ake fitarwa daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa fawaidihi, da fa'idoji na fiqhu, na tarihi, na lugha, na sira, na tarbiyya, na akhlaqu, waɗanda kullum malamai suna fitar da su bila adadin, wa lughatihi, da fahimtar lugha ta alqur'ani ta hadisi, wa tawarihihi, da tarihohi na ainihin ilimin hadisi. Wa ya'tani awwalan, a harka hadisi abu na farko da zaka baiwa muhimmanci shine, farko ka bada muhimmanci bi sahihai al-bukhari wa muslim. Wajibi ne ka karanta littafai irin waɗannan, sahih al-bukhari da muslim, a gaban malami, ka karanta su, ka saurare su, ka ji fa'idojin su, ka ji irin bayanan da malamai za su yi.
bai yiwuwa kai ɗalibta baka koyi waɗannan karatun ba, bai yiwuwa. Thumma bi baqiyatil kutubi al-a'lam, sannan da sauran littattafai waɗanda suke wato fitattu, wal usul al-mu'tamada, da littattafan da suke sune tushe abin dogara fi hadha sha'an a harkar ilimin hadisi, kam muwatta'i malikin wa sunan abi daud wa nasa'i wa ibn majah wa jami' at-tirmidhi wa musnad ash-shafi'i wa la yanbaghi an yaqtasira ala aqalla min dhalika. Sai lissafa ragowar kutubul arba'a, wato baya ga muwadda, sunan abi daud, sunan nasa'i, sunan ibn majah, sunan tirmidhi, yace sai kuma ya ƙara da littafin shugaban mazhabin su, tunda shi ba shafi'i ne, sai ya ƙara yace da kuma musnad ash-shafi'i, wanda ana jinkirta shi tukunna kafin sai an faɗi wasu ya kamata a faɗi su. Waɗannan alkutubu sita, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah, wajibi ne ka koyi karatun su dalla dalla a gaban malami da ya san abin da yake. Sannan sai kuma muwadda. To bayan da ya saka Musnad Shafi'i, da yake Musnad Shafi'i wasu ɗaliban shi ne suka rubuta, ba shi ya rubuta ba. Wa ni'mal mu'inu lil faqih kitabu sunan al-kabir li Abi Bakr al-Baihaqi, yace ma dalla da littafin nan wanda zai zama mabubbuga mai taimakon mutumin da ke son koyon fiqh, shine as-sunan al-kabir, ko wanda aka fi shahara kiran shi da suna as-sunan al-kubra ta al-Baihaqi. As-sunan al-kabir din shine sunan shi mafi asali. To wannan littafi na Baihaqi wanda kasar gumin littafi ne, wajibi ne shi ma ka koyi karatun shi. Al-Imam Az-Zahabi yana cewa akwai littafai guda 4 waɗanda bai yiwa ka zama malami baka karanta su ba. Ya ambaci Baihaqi, ya ambaci littafin ainihin wato Ibn Abdul Bari, wato abin nan kenan at-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, ya ambaci kuma littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, ya kuma ambaci littafin ainihin wato Ibn Hazm al-Muhalla. Yace waɗannan hudun malamai suna cewa bai yiwa ka zama malami baka karanta su ba. To yanzu kuma ana karawa da littafin Fathul Bari na Ibn Hajar da Majmu'ul Fatawa ta ainihin wato al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Dole ne ka karanta su in dai da gaske malanta kake so kai, ilimi kake so ka koya. Idan ko irin yadda muke dinnan ne yanzu a sha ruwan tsuntsaye, to kana iya yin abin da kaga ya sawaka. Allah shi kyauta. Wa min zalika, har ila yau da gaske littafin da ya kamata ka bada kulawa ka koye su, ka Musnad Ahmad ibn Hanbal, littafin Musnadul Imami Ahmad ibn Hanbal wa ibn Humayd, da Musnad na Abd ibn Humayd, wal Bazzar da Musnad na Bazzar. To waɗannan littattafan bayan ga shidan can Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah, ana karawa kuma da Musnadul Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma littafin Sunan ta Darimi da Muwadda ta Imam Malik da As-Sunanul Kabir na Baihaqi, sune al-kutubul ashara kenan. Waɗannan da kuma Muwadda, wasu kan cire ainihin wato wancan su sa Muwadda, su cire Baihaqi su sa Muwadda. To waɗannan littafai guda 10 sune akallan abin da ya kamata ka koya ka iya, da yace wala yanbaghi an yaqtasira ala aqalla min zalika. Bai halatta, bai dace ba a ce ka takaitu daga ƙasa baka kai kan waɗannan ba, bai dace ba. Wa ya'tani bi ma'rifati sahih al-hadithi wa hasanihi wa da'ifihi wa musnadihi, kuma wajibi ne ka bada muhimmanci wajen koyon ilimin sanin hadisi ingantacce da mai rauni da kyakkyawa, wa musnadihi da wanda yake da isnadi cikakke, wa mursalihi da wanda yake da gibi, wa sa'ir anwa'ihi da sauransu, su maudu'i da shadhi da munkari da ma'rufi da musalsali da wane ne, duka kowanne sai ka san shi ciki da bai a gaban malamai. Shi da dole ka karanta littafai na musalal hadis, kamar yadda Iraki yake cewa waqra kitaban fi istilahil athari kabni salahi wa kadhal mukhtasari. Shi ka koyi karatun littafi a cikin ilmul mustalah kaman muqaddima ta Ibn Salahi, ko kuma wannan littafin nashi, wannan waƙen alfiyarsa kenan, wanda kwanan nan muka gama karatunsa a wannan makaranta ta Mutadara Hadisi Salafiya a cikin kasusuwa kamar guda 90 cikin hikima Allah da falalarsa. Walillahi alhamd. To zaka san waɗannan, fa innahu ahadu janahayil alimi bi shari'a, domin sanin ilimin hadisi da sanin kyakkyawa da wanda yake mai rauni da wanda yake ingantacce da shiga da ficen ilimin hadisi shine fuffuke guda ɗaya daga cikin fuka-fukai guda 2 na ilimin shari'ar musulunci. Idan mutum bayi da ilimin hadisi, to kamar tsuntsu ne fuffuken shi ɗaya ya cire. wal mubayyinu lil kathiri min al janahi al akhar, kuma shine fuffuken da ke bayani akan ɗayan fuffuken, wa huwa al qur'anu. Shi hadisi shike bayani akan Qur'ani, ɗayan fuffuken Qur'ani, ɗaya kuma hadisi. To fuffuken hadisin ya fi nauyi
saboda yana taimakawa wajen fahimtar da wancan ɗin fuffuken ta fuskar wato fahimtarwa ba ta fuskar daraja ba. Wajibi ne zama ka iya wannan. Wala yaqna'u bi mujarradi sama'i, kar ka wadatu kawai da sauraro sama kawai ai ta bin hadisai a gurguje a ce duk an sauke littattafan ba tare da an tsaya an dalla dalla an iya su ba. Ka galibi muhaddisi hadha zaman, kaman galibin malaman hadisin zamanin da suke rayuwa kenan, balantana kuma yanzu. Bal ya'tani bidirayati ashadda min itina'ihi birriwaya, wajibi ne ka kula da addiraya, sanin ilimin, sanin kanikancin, sanin fiqhun, sanin surrorin, sanin yadda ake wato tantance hadisan ashadda min itina'ihi birriwaya, fiye da kawai mujarradin samun isnadi daga wani ko samun ijaza wani ya bani isnadi kaza wani ya bani isnadi kaza, musamman a waɗannan zamanin da aka riga aka gama wallafa littafan duk aka buga su. To ba riwaya da isnadi ce abu mafi muhimmanci ba, sanin ilmomin da ke cikin hadisin, sanin fassara, sanin fiqhu, sanin wanne ne shazi, wanne ne ya ruwaito abinda suka dace da nawa ne, wanne ne ma'aluli da sauransu. Dole sai kai abinda ake cewa waqaddimil ahamma innal ilma jam wal umru taifun wal umru daifun za'irun menene taifun zara au daifun alam. Yes, haka ya faɗa a waka, waqaddimil ahamma innal ilma jam wal umru taifun zara au daifun alam. Ka gabatar da abu mafi muhimmanci saboda ilimi yana da yawa ba za ka iya da shi ba. Wal umru, rayuwa kuma taifun kaman wani ɗan kiftawa ido ne, zara wanda yake ya zo ya tafi ya dawo, au daifun alam, ko kuma baƙo ne wanda ya zo kawai lokaci gangani za a neme shi a rasa. To yana kaga lokacin za ka yi ta karanta waɗannan abubuwan waɗanda ba su ne masu muhimmanci ba, sai ka fara da masu muhimmancin. ina fata mun gane. Wa qala shafi'i radiyallahu anhu yana cewa man nazara fil hadithi qawiyat hujjatuhu, wanda duk ya tsayaye nazari ya binciki hadisai ya iya su, to zaka ga zai samu hujja mai karfi a cikin maganar da yake, zai zama allama. ولأن الدراية هي المقصود بنقل الحديث وتبليغه, domin kuma fahimtar ilimi da sanin ilimin hadisi dama ita ce asalin manufa da ta sa ake so a koyi ilimin hadisi don ita, ba wai mujarradin riwaya da saurare ba. Da haka abin da ya kamata ka yi kenan, kamar yadda Az-Zabidi yake faɗa a cikin Alfiyatu As-Sanad da yake cewa fama hawal ghayata fi alfi sana shakhsun fa khudh min kulli ilmin ko min kulli fannin ahsana, yace bi hifzi matnin jami'in lirrajihi wa ta'khudhuhu ala mufidin nasihi thumma ma'al maddi fabhath anhu, yace haqiq wa daqiq mastafatta minhu ko mastufida minhu, wani abu makamancin haka. Da yace fama hawal ghayata fi alfi sana shaksun, babu mutumin da zai cimma burin shi ko da za a bashi rayuwa shekara 1000, burin shi na ilimi ba zai cika ba, sai ya mutu da wani abu wanda bai sani ba. Ya ka sai ce fa khudh min kulli fannin ahsana, dauki abin da yafi maka kyau a kowane fanni. Yace bi hifzi matnin, ka haddace matni akan shi, jami'in wanda ya tattara abubuwa da dama, lirrajihi wanda ya tattara abubuwa mafiya yawa. Yace ta'khudhuhu ala mufidin nasihi, wanda zaka koyi karatun shi a gun malami wanda yake mai nasiha, wanda ya san abin da yake. Summa ma'al menene yake cewa ma'al maddi fa has anhu, sannan ba a tsawon shekaru da rayuwarka ka binciki sharhohi da ma'anonin. Haƙiƙ, ka tsaya ka tantance, wa daƙiƙ, ka yi zurfi, mastufi da minhu, ka tantance hadisai, ka yi zurfi wajen sanin abubuwan da aka fa'idanta daga hadisan. Wannan shine abin da ya kamata a kula a wannan zamanin, musamman ba mutane su dinga tahaluki akan saurare da neman ijaza da neman isnadi wanda bai da inganci ma tukun na farko galibi, sannan kuma babu wani abu na ilimi muhaqqaq a cikinsa. Koyi abin da zaka koya na fahimta hadisan da sanin abin da ke cikinsu na ilmomi, fiye da wato wadatuwa da kawai sauraren isnadojin. wala yastaqillu bi fa'idatin yasma'uha, kar ka raina wata fa'ida da zaka ji.
aw yatahawanu bi qa'idatin yadbatuha ko kai wasa da wata ka'ida da ka rubuta bal yubadiru ila ta'liqiha wa hifdhiha zaka marmaza ka kwafe ta ka haddace wal takun himmatuhu fi talab ilmi aliya ya zama kana da buri mai girma kana da kulafuci da kalailecewa akan neman ilimi ba da wasa kake ba wala yaktafi bi qalilil ilmi ma imkani kathiri kar ka hakura da kadan bayan zaka yi samu mai yawa a kasuwa wai ki hakura da kadan bayan sai samu mai yawa wala yaqna'u min irfil anbiya bi yasiri kar ka wadata daga gadan annabawa ilimin na addini ka ce ka wadata da kadan irin mutane suke cewa wai bari su samu na sallah kawai kar ka ce haka inda ilimi kake ma ka kai haka shi sa mutanabi yake cewa walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami yanzu jarabawa ce mutum yake a makaranta a semester ko a jarabawan waye ko ne ko zai gane gashi zai iya cin A sai ya bari ya ci C ba zai bari ba gashi zaka iya cin riba a kasuwa ta miliyan 2 zaka iya bari ka ci 200,000 ba zaka iya bari ba to me yasa ilimi ba za ka dauke shi da muhimmanci ba kai da kace ilimi kake son ka koya ka dauke shi da muhimmanci ka yi shi kan jiki kan karfi kaman duka rayuwarka tana ta'allake da shi ka nace ka iya ka bi gadan annabawa ne yi kokari ka dauki rabo mafi tsoka game da shi jibin da Abu Hurairah yake da naci jibin da su Zuhuri suke da naci jibin da su Imam Malik suka yi su al-Imam Ahmad ibn Hanbal su Shafi'i su Bukhari duk waɗannan haka suka dinga wannan naci da kwalafuci shi sa suka samu ilimi wala yu'akhiru tahsila fa'idatin tamakkana minha karka jinkirta samun wata fa'ida wadda karga ka ganta ka ce bari ka bata sai anjima ko sai gobe kana au yashghaluhu al-amalu wat taswifu ko kuma burace-buracen duniya da saufa zan yi wadda ake ce mata inna saufa min jundi iblis saufa tana daga cikin sojojin iblis wanda suke kawar da mutum daga abin da ya kamata yi cewa ai zan yi kuma baka yi ba har lokaci ya kure maka ibn taymiya yana cikin gidan yari in ya tuna wata fa'ida ya rasa inda zai rubuta sai ya rubuta a bango haka yake da gawayi a cikin littafin adabul imla'i wal istimla na sam'ani yake bada labari a cikin irin kulafucin ɗaliban ilimi wajen neman karatu yace ɗalibai suna zaune a makaranta wani sai takardar shi ta ƙare sai dinga dangwalan tawada yana rubutawa a ƙasan kafar wani da ke gaban shi wani ya tankwashe kafa sai dinga rubuta mai a cikin kafar shi wancan din yana jin waiwayi ya kasa juyowa saboda ya bada hankalin shi gun malamin shi kuma wannan ya ta rubuta a jikin a jikin kafar shi sai da aka gama zai tashi sai ce mai da Allah ka yi haƙuri na yi ajiye a jikin ƙafarka da Allah bari in samu takarda in kwafi to haka za ka zama kana da kwalafuci duk abin da ka samu yi rubutu a kan shi sawa'un bayan rasit ne sawa'un jikin rigarka ne sawa'un jikin wani kati ne ko menene kai sauri ka rubuta don waɗannan fa'idoji suna da sammatsi in ta guje maka yanzu ka neme ta ba za ka sake jin ta ba wata ɗalibai da dama muna asara fa'idoji da dama da muke ji muga kaman za mu rike su da ka ba mu rike ba su tafi ba mu sake samun halin da za mu maimaita mana su ba fa inna lit-ta'khiri afatin saboda wannan jinkiri yana da matsaloli wa li'annahu idha hassalaha fi zaman al-hadir dan kuma in ka samu wannan fa'idar a yanzu hassala fi zaman ath-thani ghayraha lokacin da zai biyo baya kuma sai ka amfani da shi ka sake samun wata fa'idar daban ba ka ci fa'idoji da yawa ba kenan wa yagtanimu waqta faraghihi wa nashatihi yi kokari ka ci moriyar lokacin da kake da shi wanda baka yin komai lokacin da kake cikin nishadi da lafiyarka ni'matani annabi yace maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal farag to yi kokari ka ci moriyar su wa zamana afiyatihi da sanda kake da lafiyarka wa sharha shababihi da sanda kake saurayi matashi danye sharaf 18 20 da 5 30 da 5 kana cikin karfinka wa nabahata khatirihi da sanda kwakwalwarka take lafiya lau wa qillata shawaghilihi da sanda baka da larurori da damuwa da yawa cikinka ne kawai matsalar ka yunwa cikinka ne kawai baka da mata baka da da baka da kowa qabla awaridil batalati aw mawani'ir ri'asati kafin abubuwa su zo wanda za su sanya ka su kawar da kanka daga ilimi ko shugabanci da jagoranci da limanci a sa ka shugaba a nan a sadaka a wancan kwamiti ka zama uba ka zama siriki ka zama wali ka zama masu shawara da sarki da sauransu kaga abubuwa sun lalace ma ka rasa yadda za ka yi qala umaru radiyallahu anhu umar yana cewa tafaqahu qabla an tusawwadu kamar yadda yake a cikin bukhari mu'allakan kamar yadda kuma wake ibn al-jarrah ya kawo shi a cikin kitabu zuhudi haka abu khaisama a cikin kitabul ilmi haka ibn hajarin ya inganta shi a cikin fathul bari cikin mujalladin sa na farko ku yi ilimi qabla an tusawwadu kafin a ba ku shugabanci
Bukhari ya ƙara ya ce wa min ba'di an tusawwadu, da kuma bayan ma an ba ku shugabanci. Saboda in mutum aka ba shi shugabanci ya zama babba, aka naɗa shi ko ya naɗa kanshi, ko ya zama mai anguwa, ko ya zama wani shehi, ko ya zama babban ma'aikacin gwamnati, ko limami a masallacin hukuma, ko wanda yake da wani matsayi ko wata kujera ta faɗa aji, to abubuwa biyu za su iya hana shi ilimi. Ko dai girman kai, alkibiru kenan, ko kuma ashghulu, damuwa, abubuwa sun mai yawa, shedul sun mai yawa, shikenan yayi ban kwana da ilimi. wa qala shafi'i tafaqqah qabla an tar'as, yi karatu kafin ka zama shugaba. Fa idza ra'asta, in ka zama shugaba, fala sabila ila tafaqquhi, to baka da damar samun ilimi ya kubuce maka in ka zama shugaba. Sai dai kaga ana yi, ko kuma ka taimaka wa mutane, ka siya musu littattafai, ko ka gina musu masallaci, ko ka siya musu loudspeaker, ko kuma kai ta tunane cewa dama kuma mu ma muna yi fa, amma yanzu ka daga ka zama commissioner, ina kai ina ilimi, ai sai dai mitin kuma. Allah ubangiji ya kyauta. Za mu saurara anan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.